Assalamualaikum warahamatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yawwa barkamu da sake saduwa a cikin sabon bidiyo. Insha Allah bidiyon mu na yau kamar yadda kuka gani a rubuce, bidiyon mu na yau zai muku bayanin wasu ɓoyayyun sirrika guda uku da ke tattare da wayoyinmu wanda kusan kaso 96 na mutane ba kowa ne ya san da shi ba. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba mu je mu fara bidiyon, amma kafin nan muna ci gaba da roƙonku da ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon na ya burge ku, su like da share ga 'yan uwa domin kowa ya amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba bari mu je mu fara. Yau kamar yadda kuke gani, na farko yadda za ka ƙara ma wayarka sauri. Magana ta gaskiya, yadda za ka ƙara ma wayarka sauri ba kowa ne ya san shi ba. Da farko dai za ka shiga settings, sai kai ƙasa ka nemi inda aka rubuta system, sai ka shiga, sai buɗe ma wannan fuskar, sai kai ƙasa ka nemo about phone, sai ka shiga, za ga inda aka rubuta build number, sai ka tattaɓa shi sau 6. yawa sai ka fito, za ga wani zaɓi ya bayyana a rubuta developer option, sai ka shiga, sai kai ƙasa sosai, za ka ga wani zaɓin da aka rubuta Windows animation scale, sai ka taɓa, za a gan shi a zaɓi na uku wanda aka rubuta 1 times, sai ka dawo da shi zaɓin farko da aka rubuta off, sai ka taɓa. Za ka ga wayarka ta ƙara sauri yadda da ka taɓa abu zai buɗe. Yanzu bara mu koma ciki mai da shi zaɓin ƙarshe ku ga yadda yake, inda za ka tabbatar wayarka ta ƙara sauri. Bari mai da shi zaɓin ƙarshe, bari ku gani. Kun gani yadda wayan take slow? Bari shiga ku gani, kun gani? Amma in ka dawo da shi zaɓin farko baka da wata matsala. Yau kamar yadda kuke gani, na biyu shine yadda za ka ɓoye wani sashe daga cikin screen ɗinka, kamar idan za ka yi screenshot ko screen record. Yadda za ka yi wannan abun shi ma dai developer option ɗin za ka, sai ka nemi zaɓin da aka rubuta select secondary displays, sai ka taɓa. To a nan ne za ka zaɓi duk irin wanda kake so. Yanzu bari mu zaɓi na farkon nan, kun gani gashi na ya bayyana ɗan ƙarami, gashi nan za ka iya matsar da shi duk inda kake so. Sannan za ka iya zaɓar babba ma, barin zaɓi na ƙarshen nan. Yawa kun gani manya ne har guda biyu, za ka iya matsar da su duk ta inda kake so, duk inda ba ka son a gani. Idan za ka yi screenshot ko screen record, za ka iya matsar da su ta wajen. Yawa kamar yadda kuke gani, yanzu saura na uku kuma na ƙarshe. Na uku a kan screen ɗin wayarka ne, za ka nemi inda babu komai haka, sai ka danne, sai buɗe ma wannan fuskar, za ka nemi inda aka rubuta white gate, sai ka taɓa shi, sai buɗe ma wannan fuskar, sai ka riƙa jan su gefe haka, sai ka nemo inda settings yake. Yau gashi nan settings shortcut, sai ka taɓa shi, sai buɗe ma wannan fuskar, sai kai ƙasa, ka nemo notification lock, gashi nan sai ka taɓa. Yau kun ga gashi nan ya bayyana a daidai kan screen ɗinmu inda muka danne, sai ka shiga. Kun gani waɗannan duk wani notification da aka turo ma, in dai an turo ma ka goge shi, za ka gan shi a nan. Misali wasu lokuta da yawa za ka ga an turo ma notification, sai bayan ka goge sai kai tunanin cewa kamar ka ga wani abu mai amfani a ciki. To a nan za ka ga duk wani notification da aka turo ma. A nan ne za ka ga duk wani notification da aka turo ma, za ka buɗe ka karanta duk abin da yake ciki. Sannan kuma za ka ga kwanan watan lokacin da aka turo ma da ranar da aka turo ma, ko ma da yaushe ne aka turo ma, in dai an turo ma shi to za ka gan shi a nan.
To ɗan uwa duka duka dai anan ne muka kawo ƙarshen bidiyon namu. Don Allah dai muna dai ci gaba da roƙonku waɗanda ba su danna mana subscribe ba, muna ci gaba da roƙonku da ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon na ya burge ku sai ku danna like da shi ga 'yan uwa domin kowa ya amfana. Mun gode.